Almost 3 years. Wani rigan da ke jikin shi. Wannan rigan? Wallahi rigan da ke jikin shi. Amma na ji rigan da kaurin ta yi. Wani kauri? Wallahi almost. Wannan sabon riga ne. To jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Yau abin da na zo muku da shi shine na haɗa wasu matasa yan mace da namiji online dating suna soyayya online amma ba su taɓa ganin juna ba. So yanzu yau gashi mun zo za su ga juna za mu ji soyayyan za ta bulle ko ba za ta bulle ba amma an daɗe a ana fafatawa a online. To assalamu alaikum. Za ka iya juyowa. Me sunanka? Sunana Idris. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanki? Aisha. Dan matso Aisha. To ga Aisha da ita kake chat. Barin da sanan za ga kuɗin. Ki ma ga Freeman da shi kuke chat. Kina son shi ya miki a fili? Kai bata mun ba. Ba kai na fara tambaya ba. Ya miki? No. Bai miki ba? Yes. Kai ba kama? Kai bata mun ba. Baka gana riga magana ba. To ya bar an ce a rijal qawamun an nisa ba. Kai me yasa bata ma ba? To na farko dai kaga gata ba. Ka daga murya. Gata ba tsawo. Ba tsawo. Da kaga ba tsawo. Gata kuma to in ta turo mu hoto dai sai na ga hoto fari mai kyau. Yanzu kuma gata na ga di baka di to ba dai ba kyau dai to gashi. Ke kuma me yasa kika ce ba kya son shi? Ba a magana amma dai bari in yi maganin da yake cikin zuciya na koyaya ne. Almost 3 years. Wani rigan da ke jikin shi. Wannan rigan? Wallahi rigan da ke jikin shi. Amma na ji rigan da kaurin ta yi. Wani kauri? Wallahi almost. Wannan sabon riga ne. Ba kalar ta bace. Wanda Ako dai wai? in za mu yi video call a WhatsApp. Always rigan nan nake ganin shi a jikin shi. To sai shine kawai dalilin da yasa ba ki so? A'a kai. To sai kuma me? Ina ganin shi kanshi ina ganin shi fari. To yanzu me ban fiki aske ba? Difference. Kafa baki, fuska fari me yake nufi? Me aka Dan yake su takalman magana. A'a mai you see? Mai kake shafawa. Kai? Ni gwanda ni a camera ne kaje to editing ne. Me ta aska mana kafan ta si? A'a ni da a bar shi a editing ne. A bar shi a editing ne kuma me yana ka Kullun za ta video call kullun nan da shi take. A ka sani ko irin suna da yawa? Shine. ba gele baki. Layi na jiki ai na haddasa layin nan ya kone ta. Hasbunallahu.